shine yidin da sallababu alwala amma baya so ya bayyana mutane da suke zuwa gurin shi suke kama shi kuka cewa malamuna bukatar kaza don su ga shi musulmi ne don yin alwala amma baya sallar da alwala akwai hanyar da yake shehu da aljoji in yi alwala shi ya saka hannu shi aljoji kamar yana so ya gyara makulli ko kuma ne abu shi gina shi taba gaban shi ya taba gaban shi alwalan babu shi je yi sallababu alwala to shi in yi haka aljannu tana mishi biyayya kamar yadda yake so wannan ya zama kafiri wannan kafiri ne dama ومنهم من يظل من يظل جنبا اكو اتقين سو كمان ودا شي باي وانكان جنبا وي اكو وانا جيماي دي ما تاشي شي باي وانكان جنبا كما يا يانا الولاء يانا صلاه يانا كومي كاغا بابو صلاه تون دي كونو اتقين رشي تركي كي تو هكا اذا هي هكا الجنن شي تريغا فدا شي ومنهم من يسبه للشيطان اتقي اكو وند يكي يانكا سو كو الشيطان شي سا داغا ما في يوم بوكا da masu hirki da masu duban kan zasu ce muka kawo baki kaza ga kawo wannan duk wannan ake sihiri don ba zai yanka da sunan bismillah ba yana yanka ne da sunan wani shaytanu da shaytanun da yake bauta mishi saboda shi shaytan ne yake mishi aikin da shi yake so fala yaskuru smallahi inda zab idan yazo yanka baya ambata sunan Allah bai zai ce bismillah ba amma zai ambaci bismillahu shaytanun fulan zai ambaci sunan wannan aljannu saboda baya aiki ta ci gaba ko kuma ba aikin ta samu ne abin da zai riga ba mutane mamaki shi ya hada shi da aljannu to aljannu bai zai taba yarda yana yi mishi biyayya ba shi ya saba ma Allah sannan ya sai ga mishi biyayya kan duk abin da yake so bayan idan yankan wayar min zabiha fi makani wani za su yankan sai su ba wai su mutane su ci wai su kuma idan suka yankan sai su je far da shi a inda fi makarin yuhaddiduhu da yake banta musu lahu shaytan shaydan yake kuje kuje fa juji a ku yankan kuje fa a kan shara ku yankan kuje fa a hanya inda mutane suke shigewa duk wannan yana cikin aikin sihiri shi sa mafi yawa idan ka zo ka san mutum masihirci ne idan ka zo gurin shi ka kamina ku kaza sai an zubar da jini to wannan iya kazo duba zaka bibbiya ba zubar da jini saboda Allah zai ba saboda shaytan in zai yanka wa minhum a cikin su akwai man yukhatibul kawakib kaga shine na goman kenan wanda yake cewa yana magana da taurari kuma taurari su suke bashi bayani wa yasjudu laha kuma yana bauta wani ɗaya daga cikin taurari bayan kuma Allah yake cewa la tasjudu lishamsi wal qamar kar ku yi maka ku yi marana da wata sujjada wasujudillahi wahidul qahar ku yi ma Allah kadai ne sujjada to amma idan yana so ya shirka aljannu za su ce mishi ka ringa yi ma al'abidan taurare sujjada bayan wasu taurare su ba su yarda kan gaba don su duk tauraro ta yarda cewa ita bauta Allah take babu wani tauraro da zai ɗaya ta yarda a bauta mata amma aljannu shi zai kawata wannan malamin cewa ka dinga marayi in ka su kai magana da shi tauraro ba shi tauraro ne yake magana ba shi malamin ne zai danganta wannan masiyarci ko kuma wannan bokan a bisa yi ma tauraro taha a cikin yi ma tauraron biyayya shi ne yi ma wannan aljannun biyayya shi ne zai sa abin ya zama mana ya kamar da taurari yake bayani walakin amma gaskiyan abin al'amarin ba da taurari ke bayani ba yana bayani ne game da ilimi da labarin da shi aljannu yake bashi bayan ya yarda ya saba ma Allah wa minhum man yati ummuhu wa ibnatuhu a ciki wai su masirci akwai wanda suke jima'i da iyayensu uwar da ta haife su Allah isa wa minhum man yati ummuhu akwai wanda suke jima'i da uwarsu wa minhum man yati ibnatuhu akwai wanda suke jima'i da yar cikinsu saboda duk su samu yardan abinda aljannu yake so to a takaice wannan bayani ne da Imam Ibn Qayyim ya bayyana a cikin su alamomi wai su ayyuka ittafaqa baina as-sahiri wa shaytan wanda yake hada alaqan masihirci da shaytanu to shi sa duk malamin da ya baka labarin cewa wani abu ya faru kaman a cikin bayanin da Malam Shamkunu ya bayar yace akwai wai su wata rana da wani abu ya bata aka zo ka tambaye shi yayi buga wai su hisabi shi nuna inda abin take wannan amfani yake yi da suna amfani da aljannu kuma da amfani da karamin yaro yaron
don debe balaga ba za su kawo shi ba tare da alwala ba za su zo da shi su sa shi she ya doki bargo malami zai doki bargo mai nauyi zai rubuta zai tsaga zai doki alkalami yayi a takani hannu wannan yaro a tafi hannu yaro na dama zai wayin su rubutu shi saka bargo kan wannan yaro ya rufe yaron gaba ɗaya har ƙasa shi zuba man zaitun a cikin wannan hannu yaro ya zuba man zaitun shi ya so makaranta su abin su aljannu nasu da suka saba karanta a wannan lokaci shi yana ta waje yaron na cikin bargo a cikin duhu lokacin da ya so makaranta ya so makira suna aljannu shi yaron zai so ma bayani cewa ya ga mutum shi tambaye yaro to ka gaya mishi abu kaza ya bata guri kaza shi ne kana so ka samu labarin abin mutum kaza ne to shi aljanu ya gama ya gaya ma yaro a guri kaza ka biki kaza abin a guri kaza ka saka abin an doka a cikin gida ne mutanen da suka doka wanda suka san shi ne ɗan uwan shi ne ba ɗan uwan shi ba su menene ya nuna wayin su abu da yake nan kuma in aka je ka samu shi ya samu haka yin ne to shi wannan malamin da ya yi wannan amfani ya yi amfani ne da sunan aljanu kuma da ƙaramin yaro da bai balaga ba kuma ya sa shi bai yi alwala ba ya rubuta sunan wannan abin duka duk wannan yana cikin su alamomin da za ka san mutanen masiyarta ne duk malamin da ya gaya maka abu ta bata a lokaci kaza aka zo ka tambaye shi shi ya yi aiki ya nuna kuma gurin aka tafi aka samu wannan gurin masiyarci ne don ba wanda zai san wannan gaibi abin da ta faru ba idonka ba baka gani ba shi Allah saboda jiya dama mu yi bayani akan cewa Allah annabi lokacin da abin da ya faru tsakanin Nuhu alayhi salam da mutane sa Allah ne ba shi warama da yake zalika min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wa qaumuka min qabli hadha haka Allah ya gamshi to haka ne tun annabi da kanshi abin da ya faru ya riga shude shin da Allah ya ba shi labari ta kaman yaya kai daga kenan mutum kaman sauran mutane kai ba annabi bane ko annabi shin da Allah ya ba shi labari abin da ya shude sannan ya ba mu labari kuma bayan su annaba su ma'asumun ne ba sa zunubi laysa fil bashari ma'asumin illa rusul babu a cikin halitta da Allah ya halitta su mutane a cikin mutane wanda ba sa zunubi shi annabawa amma da wannan duka Allah bai ba su ilimin su bayyana wani abu ba har fashe she ya alamtar da su abu kaza zai faru a lokacin kaza sannan za su bayyana ko kuma abu kaza ya faru ba ku sani ba su ya bayyana musu saboda haka takaice shi ne wannan bayani da zamu yi kan ilimi taurare da muka samu muka yi taurare sun kashi gida uku ne kawai aikin su daya shine walaqad zayyana samaa ad-dunya bi masabi'a waja'alna rujuman lishayatin aikin shi da biyu kenan an halitte tauraro saboda an zayyana shi mana saboda ya zama kawa shine an kawata shi an sa shi ado ne an urne shi ga saman duniya kuma na biyun shi waje an la rujuman lishayatin shi ne abin jefan shaitanu na hukun shi mana yuhtadi bihi abin shiriya ne shiriya nan ga wanda ya bata a cikin tafiya a daji yake a dare ya same shi bai san yadda zai yi fita ba to zai iya duba wani tauraro idan ya kalama ilimi ya karanta ilimin wannan tauraron da yake nuna mutum mafita zai samu wani tauraron da ta fito kaza wani ta nuna gabas ne inda fito kaza tana nuna arewa ne ta fito kaza tana nuna kudus ne to saboda idan shi mutumin arewa ne shi bi tauraron da ta nuna wannan har ya isa arewa haka ne idan shi mutumin gabas ne haka ne kuma idan mutum suka manta hanya ko kuma ya bata a cikin tafiya a lokacin da suke cikin jirgin ruwa to suna ana amfani da wannan shi sa Allah ya ba masu masana malamai ko kuma diro mana masu tuka jirgin ruwa suna da wannan ilimi ilimin da za su fahimta cewa ta muka bi tauraro kaza za mu isa kaza kamar zai tashi yanar zai tafi kamar abin America Latin ko kuma zai tafi Asia ko kuma zai tafi ta wannan indire suna amfani da wannan tauraro ne har saboda ka subata saboda ita ruwa babu wani hanyar da ka tsara shi da ce maka wannan hanyar zuwa kaza ne zuwa kaza to suna amfani da wannan tauraro ne yake kai su abinda muka fada dai Allah ya sa mu fahimta mu yake da shi wanda kuma muka kuskure tsakanin mu da shaitani Allah ya fi mana duka mun gode muku malam assalamu alaikum wa alaikum assalam